Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma gabu da bayani ne akan amfanin tumfafiya a jikin dan adam. Wai dama tumfafiya tana da amfani ga jikin dan adam? Kamar yadda kowa ya sani ne, da an zaci ko da an ambaci tumfafiya mutane za su yi zaton ai wani dan itace ne ko wani ganye da ainihin aljanu suke ainihin ma'amala da shi, ko kuma ku bokaye ko dai waɗansu wanda suke ma'amala da iskoki, amma magana ba haka take ba. Insha Allah a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku fa'ida na wannan ainihin ganye ko itace na tumfafiya. Tumfafiya wata bishiya ce mai matsakaicin tsayi da ke girma a yammaci da gabashin Afirka da kuma ainihin wasu sassa na kudancin Asia. Haka kuma ana samun tumfafiya a ƙasar Indiya. Ta kuma kasance ɗaya daga cikin bishiyoyin da cibiyar koyar da haɗa magani da ke a ƙasar ta Indiya, wato All India Institute of Medical Sciences, sun yi nazari na musamman ga wasu muhimman sinadaran da ke kumshe a cikin ganyen tumfafiya, inda suka tabbatar da cewa wannan sinadaran suna maganin gudawa. A dalilin haka ne masana maganin tsirran itatuwa na ƙasar Indiya, wato Ayurvedic pharmacopoeia ko mu ce pharmacopoeia suka yi umarni ko ba da shawarar yin amfani da saiwar tumfafiya da kuma ganye ko kunnuwan tumfafiya wajen magance asma da daukewar sheda da kuma sauran cututtukan da ke dangantaka da cututtukan huhu. A ƙasar Hausa, masu maganin gargajiya na amfani da ruwan tumfafiya don warkar da wasu cututtukan fata kamar makero, inda ake aske gashin kai ko kuma duk inda makeron yake a jiki, sai a karkaɗe gurin da makeron yake, a kankare har sai gurin ya yi jini, sai a tarfa waɗannan ruwan na tumfafiya kan makeron, sai a zuba ruwan tumfafiya kan makeron. Za a dunga wanke wajen a kullum, ana sanya ruwan tumfafiya a sama har san da ciwon ya warke. Tumfafiya na maganin dafi kamar na maciji da cizon kunama. Ana amfani da saiwar tumfafiya bayan an ƙona ta, sai a gauraya garinta da na ɗanyen mai a shafa kan inda cizon ko harbin yake. A ƙasar Indiya suna amfani da furen tumfafiya ga masu farfadiya da kuma ciwon kurkunu. Ana amfani da kunnuwan tumfafiya a mai da basir mai tsiro. Za a nemi kunnuwan tumfafiya a sami kunnuwan tumfafiya kamar ƙwara 2 ko 3, haka sai a ɗan kara su ga zafin wuta kaɗan, sai a danne dubura da su. Insha Allahu nan take duburar za ta koma. Ana zuba ruwan tumfafiya kamar ɗigo 2 a cikin kunne da ke ciwo. Za a yi haka sau 1 zuwa 2. Amma idan kunnen na ruwa, to sai a tafasa itatuwan tumfafiyar misalin kofi 1, sai a rinka wanke kunnen da ke ciwo da su. Tumfafiya na maganin ɗan kanoma wanda ya tsananta, shawara, ciwon ciki, yawan ciwon kai na ba gaira ba dalili. Ana kuma amfani da tumfafiya wajen maganin tarin pneumonia da kuma cutar kuturta. Ana ƙona saiwar tumfafiya a mai da sugari sai a hada da ɗan ƙaramin cokali na garin lalle a ɗaura. Ana ƙone saiwar tumfafiya a mai da shi gari, sai a hada da ɗan ƙaramin cokali na garin lalle a ɗaura akan ciwon kafa ko hannu ko yatsan da ya kumbura ko ya ja ruwa, kamar ciwon ɗan kankare ko wanda ake tunanin na kambun baka ne. Wannan kumshin
zuke, wato wannan rauni zai zuke dafin ciwon a cikin wannan kunshin da aka yi, zai ainihin zuke dafin ciwon a cikin karamin lokaci da yardar ubangiji. Ana amfani da tumfafiya a kona jinnu da aka turo wa mutum ta hanyar sihiri. A nan za a nemi garin ganyen ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya, sai a nemi furen tumfafiya a shanya, idan ya bushe sai a dake a gauraya su waje ɗaya. A nemi allo babba a rubuta abun da ya sawwaka daga ayoyin alkur'ani mai girma, sai a wanke a tafasa a sha tun da safe kafin a karya. Wallahi sihirin kowanne iri ne zai karye nan take da yardar ubangiji. Ana sirrin layar zana ta musamman da kaucen tumfafiya, sai dai a gaskiya wannan tamkar sihiri ne, ba za mu faɗi wannan sirrin ba saboda lahaninsa. Ana zubar da ciki nan take lokacin da aka yi amfani da tumfafiya, shi ma wannan ba za mu faɗi yadda ake yi ba, shi ma wannan ba za mu faɗi yadda ake yinsa ba saboda lahaninsa da kuma damar da wasu za su samu ta aikata abin da bai dace ba. Ana tafasa kunnuwan tumfafiya a tunga wanka da ruwan tun da safe don maganin matsanancin ciwon gaɓoɓi da kuma jijiyoyin jiki. Ana busar da furen tumfafiya sai a dake ya koma gari, a rinka sha a cikin ruwan zafi duk lokacin da za a kwanta domin magance mutuwar zakari, wato gaban namiji. Ana amfani da kunnuwan tumfafiya don dawo da jinin al'adar da ya ɗauke na tsawon lokaci. Ana turara kunnuwan tumfafiya don warkar da asma da ciwon kai na gaban goshi. Akan sanya ruwa a cikin kwallo 7 na ɗiyan tumfafiya, sai a bar ruwan sai sun kwana 3 a ciki, sai a juye ruwan, a rubuta surar hadid, a wanke a zuba, a wanke a tarfa zuma, a ɗan zuba zuma cokali 2 a sha kamin a ci komai. Maganin sara na ƙarfe kamar takobi ko wuka ko rauni ko kariya mai tsananin ko ainihin kariya mai tsanani ga jiki da yardar ubangiji. Ana amfani da ruwan tumfafiya wajen ciwon haƙori. A nan ana ɗan ɗiga ruwan tumfafiya ne a haƙorin da ke ciwo. Mata masu neman tagomashi ga mazajensu sai su nemi busasshen garin tumfafiya, sai su hada da garin lalle da kuma garin ganyen bishiyar birana. Sai dai kuma bishiyar tumfafiya tana da ban tsoro, musamman da dare inda takan canza bishiya ce da iskoki ke fakewa a gunta, don haka sai a san yanda aka tinkare ta. Amma tana da fa'idoji da dama, duk da yake ba kowanne irin ilimi ya dace mu fayyace ba, ko da yake dai wannan shine dan abin da iliminmu ya gutsuro mana a cikin wannan shiri namu na dangane da fa'idar tumfafiya ga jikin dan adam. Wassalam, ku huta lafiya, mun gode, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.